Muna zaune na ce mata wai ke yaushe za ki min ziyara ta musamman? Ta ce kai matsalar ka ba ka ganewa tun yaushe ganima take zaune a gabanka. Sai na so saƙeya saboda gaskiya kwata-kwata ni a lissafi na shine ba lallai yanzu ta amince ba in mata daka a cikin ɗan turmin nan. Domin ina da kayan yajin da nake so in daka mata da mai kan taɓarya wato zarmalu. Da ta yi wannan maganan sai ta bani haske sosai. Wato ita dama ta daɗe da amincewa ni ne dai ban ɗauki haske ba. Na ce a raina dama haka nake ina ta cutar kaina ashe. Ina ta lissafin ban samu dama ba ashe daman ta daɗe da zuwa. Kawai ni ne ban gani yadda ya dace ba. Ai kuwa nan ba na ƙwamuso 'yan lemon nan wato dukiyar fulani. Na ƙwamuso su na fara ririta su. Na musu wasanni irin me saka mutane cikin nishaɗi. Na daɗe ina wasa da su. Daga ƙarshe dai ta ce mun to ni ma a bani kayan wasa mana. Na ce me kike so kayan wasa? Ta ce zarmalu sai ta toshe baki tana dariya. Na ce a wannan ai abu ne mai sauƙi jaruma. Gashi na miƙa mata alawar nan. Ta daɗe tana wasa da alawar sannan ta tanɗe. Bayan ta tanɗe sannan fa ta ce mun to yanzu ya za a yi ni fa tafiya zan yi. Na ce to ai sai an doka miki taɓarya an yi surfe. Ta ce to da fatar dai in ka tashi yin tankaɗe ba za ka tankaɗe ni in yi laushi sosai ba. Na ce a me zai hana bari ma ki gani kuwa. Ai kuwa nan na duba cikin turmin na gani da na sa hannuna a ciki sai na jira ba har ta sauka. Ma'ana an yi ambaliyan farko sakamakon ƙwamusasheniya da taɓeɓeniya sis da aka yi da dukiyar fulanin nan nata. Ai kuwa kafin ka ce mene ne na fara yi mata surfe. Na yi surfe kuma ta karɓi wuta iya wuta domin idan raba ta sauko kun san dole sai an ɗan kunna wuta lokacin zafi. Haka ko nai mata. Na ba da wuta sosai. Yayin da ita kuma ta yi farin ciki ta amince ta yaba ma ƙoƙarina kamar yadda ya dace. Domin ina fitar da ita a cikin damuwa duk lokacin da ta samu kanta cikin yanayi na rashin jin daɗi. To haka ma wannan al'amari ya kasance.